almahdi ƙa'im. A yaushe za mu ganka da Isa almasihu, don tuno wafatin madani sai ya dawo. Rana irin ya wannan manzon mu yayi wafati. Yau ɗan Amina da Abdullah yayi shahada. Wa nabiyahu madani Muhammadahu. A rana irin ya wannan manzon mu yayi wafati. Yau ɗan Amina da Abdullah yayi shahada. Wa nabiyahu madani Muhammadahu. اسمك ربي أبدا مولاه ربياه. Yau walidin Batula Zahra'u yayi shahada. 28 شهادة سيداه. Yau ɗan Amina da Abdullah yayi shahada. أبو الفاطمة البتول محمد نبياه. Yau walidin Batula Zahra'u yayi shahada. 28 سفر قد توفياه. Yau ɗan Amina da Abdullah yayi shahada. ومحمد مدني شفيعاه. A rana irin ya wannan manzon mu yayi wafati. Yau ɗan Amina da Abdullah shahada. Wa nabiyahu madani Muhammadahu. صلي عليه ربي مع أهله الكرام. Walidin Batula Zahra'u yayi shahada. زهرة وتيني مولى الإمام. Yau ɗan Amina da Abdullah yayi shahada. بالسلام طه الأربي مع سلامي. Walidin Batula Zahra'u yayi shahada. يوم ولدت ويوم تشهد يا تهامي. Yau ɗan Amina da Abdullah yayi shahada. وهو نبي وبالكون سيداه. A rana irin ya wannan manzon mu yayi wafati. Yau ɗan Amina da Abdullah shahada. Wa nabiyahu madani Muhammadahu. Yau duniya ta fada kuncin da ba kamar sa. Walidin Batula Zahra'u yayi shahada. Marshin Muhammadin madani ga Fadima diyarsa. Yau ɗan Amina da Abdullah yayi shahada. Zahra'u ta ga sauyi ga waɗansu mabiyansa. Walidin Batula Zahra'u yayi shahada. Sun san Rasuli ya ce a fushinta ne fushinsa. Yau ɗan Amina da Abdullah yayi shahada. Sannan ilawa ya ce rida Fadima ridahu. A rana irin ya wannan manzon mu yayi wafati. Yau ɗan Amina da Abdullah shahada. Wa nabiyahu madani Muhammadahu. Mutuno Khumaini Shekhu Uthmanu a ta'aziyya. Walidin Batula Zahra'u yayi shahada. Mutuno da Jiyali Tijjani a ta'aziyya. Yau ɗan Amina da Abdullah yayi shahada. Kabari Amirul Jaishi in ya za'a ta'aziyya. Walidin Batula Zahra'u yayi shahada. Shekh Zakzaki da ɗan Mahmud Turi ta'aziyya. Yau ɗan Amina da Abdullah yayi shahada. Wakakinawi ya bugu mujtaba khamna'i wadahu. A rana irin ya wannan manzon mu yayi wafati. Yau ɗan Amina da Abdullah shahada. Wa nabiyahu madani Muhammadahu. وصايب الزمان داتن عسكري مامو. Walidin Batula Zahra'u yayi shahada. بعدنك جواد محمد رضا إمامو. Yau ɗan Amina da Abdullah yayi shahada.
Kadimu da Sadiq Bakir Ali Imamu. walidin Batuda Zahra yayi shahada. Yiwa Jaidu Zaina Tammu Ali Imamu. Yau da hadan Amina da Abdullah yayi shahada. Wa Fatima diyar Majalumi Muhammadahu. A rana irin ya wannan manzon mu yayi wafati. Yau da hadan Amina da Abdullah yayi shahada. Wa nabi iyahu madani Muhammadahu. Ya Ali na ta kuka maula wa sayyidahu. Walidin Batuda Zahra yayi shahada. Zahra tana ta kuka abata wa sayyidahu. Yau da hadan Amina da Abdullah yayi shahada. Hasanaini na ta kuka jadda wa sayyidahu. Walidin Batuda Zahra yayi shahada. Zainab tana ta kuka jadda wa sayyidahu. Yau da hadan Amina da Abdullah yayi shahada. A rana irin ya wannan manzon mu yayi wafati. Yau da hadan Amina da Abdullah yayi shahada. Wa nabi iyahu madani Muhammadahu. 28 safar ranar Taha yayi wafati. Walidin Batuda Zahra yayi shahada. Zammai bakwai a ranar ko ina kai salati. Yau da hadan Amina da Abdullah yayi shahada. Kasai bakwai a ranar ko ina kai salati. Walidin Batuda Zahra yayi shahada. In can wajen na wal hasharati su da salati. Yau da hadan Amina da Abdullah yayi shahada. Halittun tudu da narwace na wa Muhammadahu. A rana irin ya wannan manzon mu yayi wafati. Yau da hadan Amina da Abdullah yayi shahada. Wa nabi iyahu madani Muhammadahu. Bayan rajin Muhammad Zahra ta wahalda. Walidin Batuda Zahra yayi shahada. Dan take tai mu bai'a aka bi ta har gidanta. Yau da hadan Amina da Abdullah yayi shahada. Za a tilasta su bai'a da Ali mai gidanta. Walidin Batuda Zahra yayi shahada. Aka duke ta an kataka aka karya alwazunta. Yau da hadan Amina da Abdullah yayi shahada. Zahra tana kiran wa abatahu malja'ahu. A rana irin ya wannan manzon mu yayi wafati. Yau da hadan Amina da Abdullah yayi shahada. Wa nabi iyahu madani Muhammadahu. Suka sa karan tsana kan Zahra diyar Khadija. Walidin Batuda Zahra yayi shahada. Kuma sai da ta yi wasiya kafin hakan Khadija. Yau da hadan Amina da Abdullah yayi shahada. Ka sanar da Larabawa mata maza su raja. Walidin Batuda Zahra yayi shahada. Kar wanda ya daki ta a jikin ta fuska Khadija. Yau da hadan Amina da Abdullah yayi shahada. Yana kuka ita tana kukawa musibatahu. A rana irin ya wannan manzon mu yayi wafati. Yau da hadan Amina da Abdullah yayi shahada. Wa nabi iyahu madani Muhammadahu. Wasiyar sama ba su ba balle ta Dija Kubra. Walidin Batuda Zahra yayi shahada. Sun doki yar Khadijatu a jiki da fuska Zahra. Yau da hadan Amina da Abdullah yayi shahada. Da akwai ciki na muhsin tabarar da shi Munira. Walidin Batuda Zahra yayi shahada. Dukan ya karya kassan a wazunta mai Yau ƙahura. da hadan Amina da Abdullah yayi
shahada. Suna son cire hijabinta tana kiran ilahu. A rana irin ya wannan manzon mu yayi wafati. Yau da ɗan Amina da Abdullahi shahada. Wa nabiyahu madani muhammadahu. Gagarumar musiba da rasulu yayi shahada. Walidin Batula Zahra'u yayi shahada. Shahadar saba da dewa Zahra'u ta yi shahada. Yau ɗan Amina da Abdullah yayi shahada. Ga abun da aka waɗa jama'a ku ji ku shaida. Walidin Batula Zahra'u yayi shahada. Dabda zai wafati ya ce ku ban takarda. Dan Amina da Abdullah yayi shahada. Wani zai ce da su hajar rasulu wal hijabu. A rana irin ya wannan manzon mu yayi wafati. Yau da ɗan Amina da Abdullahi shahada. Wa nabiyahu madani muhammadahu. Zan rubuta wani abun da idan dai ka kun ka bi shi. Walidin Batula Zahra'u yayi shahada. Ba mai bata a baya ji ɗan Quraishi. Yau dan Amina da Abdullah yayi shahada. Nemi tarihi ku duba wa ya hana a bashi. Walidin Batula Zahra'u yayi shahada. Me ya faɗa a bayan ma ya hana a bashi. Yau dan Amina da Abdullah yayi shahada. Sai manzo ya ce su tashi su bar gunta sai dawo. A rana irin ya wannan manzon mu yayi wafati. Yau da ɗan Amina da Abdullahi shahada. Wa nabiyahu madani muhammadahu. Biyu zai da ya yi shahada ga safar jikan Husaini. Walidin Batula Zahra'u yayi shahada. Rukayya ta yi shahada a biyar diyar Husaini. Dan Amina da Abdullah yayi shahada. Ranar bakwai shahadar Hassan ɗan uwan Husaini. Walidin Batula Zahra'u yayi shahada. Ranar takwas wafatin Alfarisi Salmani. Dan Amina da Abdullah yayi shahada. Bagiya tara safar Ammaru ta kwatilahu. A rana irin ya wannan manzon mu yayi wafati. Yau da ɗan Amina da Abdullahi shahada. Wa nabiyahu madani muhammadahu. Zai matu bin Thabitu Ammaru suka shahada. Walidin Batula Zahra'u yayi shahada. Muhammad Abubakar sha hudu safar yayi shahada. Dan Amina da Abdullah yayi shahada. Muawiya ya kashe shi ya kone shi duka ku shaida. Walidin Batula Zahra'u yayi shahada. Safar 15 jiki ya matsanta wa Mahamuda. Dan Amina da Abdullah yayi shahada. Safar 17 shahadar Ali Sayyidi Ridahu. A rana irin ya wannan manzon mu yayi wafati. Yau da ɗan Amina da Abdullahi shahada. Wa nabiyahu madani muhammadahu. Safar 20 ake takun yawmul arba'ina. Walidin Batula Zahra'u yayi shahada. 20 safar kamar da kai can jikin Husaina. Dan Amina da Abdullah yayi shahada. 24 aka na takarda ga ɗan Amina. Walidin Batula Zahra'u yayi shahada. 25 ya ce taraka tufi kuma takalaina. Dan Amina da Abdullah yayi shahada. 26 ya kawwana jaishu Usama wahu. A rana irin ya wannan manzon mu yayi wafati. Yau da ɗan Amina da Abdullahi shahada. Wa nabiyahu madani muhammadahu. 28
takwas safar khairul khalqi yayi shahada. walidin Batula Zahra'u yayi shahada. 29 cikin Zahara ya zube shahida. Dauda dan Amina da Abdullah yayi shahada. Kun ji adadin shahidan mu watan safar ku shaida. walidin Batula Zahra'u yayi shahada. Babban bala'i a safar manzon mu yayi shahada. Dauda dan Amina da Abdullah yayi shahada. Zahara ta dinga kuka a bata mu sai dawo. A rana irin ya wannan manzon mu yayi wafati. Dauda dan Amina da Abdullah yayi shahada. Wa nabiyahu madani Muhammadahu. Wasu tun ka sha da ɗa hagu ba ko cikin abinci. walidin Batula Zahra'u yayi shahada. Ga Yahudiya ake ce mata kada a kare a banci. Dauda dan Amina da Abdullah yayi shahada. Wasu mata su biyu sun ce su ne ba habaici. walidin Batula Zahra'u yayi shahada. Har ya kallace su ya ce na ce da kubanci. Dauda dan Amina da Abdullah yayi shahada. Ya ce mutu kira wa masoyinsa ɗahibahu. A rana irin ya wannan manzon mu yayi wafati. Dauda dan Amina da Abdullah yayi shahada. Wa nabiyahu madani Muhammadahu. Sun sani Muhammadun fa yana da nufin Aliyu. walidin Batula Zahra'u yayi shahada. Suka zo da wasu dabon ko kallon su bai na biyu. Dauda dan Amina da Abdullah yayi shahada. Ali na zuwa Muhammad yayi masa raɗa na biyu. walidin Batula Zahra'u yayi shahada. A kunnensa ya raɗa mata aka tambayi Aliyu. Dauda dan Amina da Abdullah yayi shahada. Ilimi dubu kowane ɗaya babi dubu a tsahu. A rana irin ya wannan manzon mu yayi wafati. Dauda dan Amina da Abdullah yayi shahada. Wa nabiyahu madani Muhammadahu. Babi dubu kowane ɗaya babi dubu gare shi. walidin Batula Zahra'u yayi shahada. A raɗa guda bulutus ko zan da zan kira shi. Dauda dan Amina da Abdullah yayi shahada. Allahu ya yi baiwa ga manzo da ahalin shi. walidin Batula Zahra'u yayi shahada. Ahalin zikiri shine zikiri ɗahanil Quraishi. Dauda dan Amina da Abdullah yayi shahada. Ya tsari dal khala'iq muti mu'allimahu. A rana irin ya wannan manzon mu yayi wafati. Dauda dan Amina da Abdullah yayi shahada. Wa nabiyahu madani Muhammadahu. A idanuwan Batula sun yi dare da rana. walidin Batula Zahra'u yayi shahada. Saboda kuka an ka hana cikin gari ta zauna. Dauda dan Amina da Abdullah yayi shahada. Baitul huzna akai wa ummil Hasan Husaina. walidin Batula Zahra'u yayi shahada. Ga Zainaba da Husnai sai dai shababu janna. Dauda dan Amina da Abdullah yayi shahada. Kuka take suna kuka suna Muhammadu. A rana irin ya wannan manzon mu yayi wafati. Dauda dan Amina da Abdullah yayi shahada. Wa nabiyahu madani Muhammadahu. Aka ture Fatima kan gadan ta bintu Hadi. walidin Batula Zahra'u yayi shahada. Aka kwamushe wasiyar al-sahibur rashadi. Dauda dan Amina da Abdullah yayi shahada.
wasu ba su akai janazar madani Hamidi. walidin Batula Zahra'u yayi shahada. Ali ne ya wanke ɗaha ta Hamidin shahidi. Yau ɗan Amina da Abdulla yayi shahada. Suna can saki fa zaɓe suka bar nabi iyahu. A rana irin ya wannan manzon mu yayi wafati. Yau ɗan Amina da Abdulla yayi shahada. Wa nabi iyahu madani Muhammadahu. Wata biyu haihuwarsa mahaifinsa ya yi wafati. Walidin Batula Zahra'u yayi shahada. Wasu sun kace yana ciki Abdalla ya yi wafati. Yau ɗan Amina da Abdulla yayi shahada. Shekaru 4, 7 ko 8 ta yi wafati. Walidin Batula Zahra'u yayi shahada. Sai da Amina bintu Wahab zantukan ruwati. Yau ɗan Amina da Abdulla yayi shahada. Shekara 8 wata 2 kwana 10 ta dahu. A rana irin ya wannan manzon mu yayi wafati. Yau ɗan Amina da Abdulla yayi shahada. Wa nabi iyahu madani Muhammadahu. Ma'ana Abdul Muttalib lokacin da yayi wafati. Walidin Batula Zahra'u yayi shahada. Fakafalahu Abu Talib zawji Fatimati. Yau ɗan Amina da Abdulla yayi shahada. Annabi yana da 30 aka haifi Ali Sanati. Walidin Batula Zahra'u yayi shahada. 25 ya auri Khadijatu Ummu Fati. Yau ɗan Amina da Abdulla yayi shahada. Wa inda 40 bu'ita rasulu bil hudahu. A rana irin ya wannan manzon mu yayi wafati. Yau ɗan Amina da Abdulla yayi shahada. Wa nabi iyahu madani Muhammadahu. Shekararsa 25 yayi mi'raji. Walidin Batula Zahra'u yayi shahada. Isra'i mi'raji bayanansa da ka kunji. Yau ɗan Amina da Abdulla yayi shahada. Shekara 5 da bi'itha aka haifi Zahar caji. Walidin Batula Zahra'u yayi shahada. Yana shekararsa 50 zuciyarsa ta yi kurji. Yau ɗan Amina da Abdulla yayi shahada. Shahadar Khadija da Abi Talib mikafilahu. A rana irin ya wannan manzon mu yayi wafati. Yau ɗan Amina da Abdulla yayi shahada. Wa nabi iyahu madani Muhammadahu. Shahadar Khadija ya sha kuka Abul Batuli. Walidin Batula Zahra'u yayi shahada. Da kwana 3 shahadar Abi Talibi kafili. Yau ɗan Amina da Abdulla yayi shahada. Hijira zuwa Madina shahadar zace dalili. Walidin Batula Zahra'u yayi shahada. Shekara ta 11 ya shahada ga dalili. Yau ɗan Amina da Abdulla yayi shahada. Kuma ce cikin abinci da shawa Muhammadahu. A rana irin ya wannan manzon mu yayi wafati. Yau ɗan Amina da Abdulla yayi shahada. Wa nabi iyahu madani Muhammadahu. A watan safar 28 al-amini. Walidin Batula Zahra'u yayi shahada. Shekara ta 11 hijirarsa munhamin ne. Yau ɗan Amina da Abdulla yayi shahada. Zahra tana ta kuka yayi mata ratsa bayani. Walidin Batula Zahra'u yayi shahada. Sai ya ce da ita gidan nan ke za ki fara bi ne. Yau ɗan Amina da Abdulla yayi shahada.
ta kama dariya da kiran wa mulaqiyahu. A rana irin ya wannan manzon mu yayi wafati. Yau da dan Amina da Abdullahi shahada. Wa nabiyahu madani Muhammadahu. Daga nan Ali ya zamto huwa awwalul khalifa. Walidin Batula Zahra yayi shahada. Imamanci nan ya fara wasu sun kaje sakifa. Dauda dan Amina da Abdullahi yayi shahada. Suka yi nadin halifan da shi ya kashe Latifa. Walidin Batula Zahra yayi shahada. Sun mallakar da kansu sun je wa kai masifa. Dauda dan Amina da Abdullahi yayi shahada. Da bugu da karya a waza da barin janini yawo. A rana irin ya wannan manzon mu yayi wafati. Yau da dan Amina da Abdullahi shahada. Wa nabiyahu madani Muhammadahu. A watan safar 5 ko 7 ko 8 imamu. Walidin Batula Zahra yayi shahada. Al-Mujtaba Hassan yayi shahada shugabanmu. Dauda dan Amina da Abdullahi yayi shahada. Da kuba da an ka bai matarsa Ja'ada imamu. Walidin Batula Zahra yayi shahada. Ya sha yayi aman dukannin kayan cikinsa sammu. Dauda dan Amina da Abdullahi yayi shahada. Shurafa'una ta kuka sibita wa mujtabahu. A rana irin ya wannan manzon mu yayi wafati. Yau da dan Amina da Abdullahi shahada. Wa nabiyahu madani Muhammadahu. Ƙarshen safar rida yayi shahada al-imamu. Walidin Batula Zahra yayi shahada. Hijira 203 alal asihhi qaumu. Dauda dan Amina da Abdullahi yayi shahada. 28 safar annabi yayi shahada yaumu. Walidin Batula Zahra yayi shahada. An rufe shi ɗaya Rabi'il Awwal Ali imamu. Dauda dan Amina da Abdullahi yayi shahada. Da saka a yi isarwa wasiyar Muhammadahu. A rana irin ya wannan manzon mu yayi wafati. Yau da dan Amina da Abdullahi shahada. Wa nabiyahu madani Muhammadahu. Ali ne ya fara yi masa sallah Abul Batule. Walidin Batula Zahra yayi shahada. A cikin mala'iku kuma shugaban su Jibrili. Dauda dan Amina da Abdullahi yayi shahada. Kabilu daban-daban sun yi sallah cikin kamali. Walidin Batula Zahra yayi shahada. Sukan zo gaban jikinsu yi sallah ina dalili. Dauda dan Amina da Abdullahi yayi shahada. Da ayar da duka suke ta karantawa sai da A rana irin ya wannan manzon mu yayi wafati. Wa nabiyahu madani Muhammadahu. Inna Allaha wa mala'ikatahu cikon bayani. Walidin Batula Zahra yayi shahada. Salluna lan nabiyil madani al-amini. Dauda dan Amina da Abdullahi yayi shahada. Ya ayyuhal ladhina amanu sallu ala al-amini. Walidin Batula Zahra yayi shahada. Salli ala Muhammad ya Rabbi rahmani. Dauda dan Amina da Abdullahi yayi shahada. Wa ala ali Muhammadin maulahu rabbiyahu. A rana irin ya wannan manzon mu yayi wafati. Yau da dan Amina da Abdullahi shahada. Wa nabiyahu madani Muhammad.
Muhammadahu. hakanan dukan kabilu daga insu suka wada, walidin Batula Zahra'u yayi shahada. hakanan dukan kabilu daga jinnu suka wada, Dauda dan Amina da Abdullah yayi shahada. hakanan dukan kabilun mala'iku suka yi wada, walidin Batula Zahra'u yayi shahada. a tsawon kwana uku nan sallah ake wada. Dauda dan Amina da Abdullah yayi shahada. ɗaya garrabi awwal aka bunne sai da A rana irin ya wannan manzon mu yayi wafati. yau da dan Amina da Abdullahi shahada. Wa nabiyahu madani Muhammadahu. Kun ji rayuwar nabi shahada ta yi zuwa janaza. walidin Batula Zahra'u yayi shahada. Duk wanda bai sani ba iliminsa ne ya gaza. Dauda dan Amina da Abdullah yayi shahada. Masanan shi'a da sunna sun san hakan buraza. walidin Batula Zahra'u yayi shahada. Ka tsaya ka nemi ilimi ka yi rayuwa da izza. Dauda dan Amina da Abdullah yayi shahada. Salamun ala Muhammad jaddawu sayyidawu. A rana irin ya wannan manzon mu yayi wafati. Dan Amina da shahada. Wa nabiyahu madani Muhammadahu. Zan dakata ka bai shuhada baitukan hadiya. walidin Batula Zahra'u yayi shahada. Daga Adamu zuwa Mahdi sahibul hadiya. Dauda dan Amina da Abdullah yayi shahada. Da Zulaiha tsani Fatima Umar Kanuriya. walidin Batula Zahra'u yayi shahada. Ka daɗa mutu muƙami kun zahara zamzamiya. Dauda dan Amina da Abdullah yayi shahada. Assalamuallah alaikum shuhada mu'ammana. A rana irin ya wannan manzon mu yayi wafati. Yau da dan Amina da Abdullahi shahada. Wa nabiyahu madani Muhammadahu. Salamun alaika ya dan Abdullah dan Amina. walidin Batula Zahra'u yayi shahada. Salamun alaika angon Zahra bintin Nabina. Dauda dan Amina da Abdullah yayi shahada. Salamun alaikuma sayyida yali shabab janna. walidin Batula Zahra'u yayi shahada. Salamun alaiki sayyidati nisa'il alamina. Dauda dan Amina da Abdullah yayi shahada. Salamun ala Khadijatu wa ala Muhammadahu. A rana irin ya wannan manzon mu yayi wafati. zamzamiya wa Muhammadahu. Salsabila wa Muhammadahu. Muhammadahu madani Muhammadahu. حبيبي نبي اللهم جمع شمل أمة نيجيريا واجعل حريتهم تحت قيادة سيد إبراهيم الزكزكي حفظه الله. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم وأهلك أداءهم وأيد إمامنا مجتبى خمنئي وقائدنا زكزكي وانصر جيوش المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه الطاهرين في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ya wannan manzon mu yayi wafati. Yau da dan Amina da Abdullahi